alarba su suba kan sabanda jirbi hakku da daubiyar handora jiri zambar fo da zangu tace da wattacin dugu no Nizeer Sojey kan gona ga labo Koytara wando batu na labo Koytara ta labo koyo ga Muhammad Bazoum matakan misabaran da bi alarba su suba kan sabanda jirbi hakku da daubiyar handora jiri zambar fo da zangu tace da wattacin dugu no Nizeer Sojey kan gona ga labo Koytara wando batu koi ga Koytara ta labo koyo ga Muhammad Bazoum nango kan Sojey wanji furyan walfatta wundora misaya dai kan dai bon hawai da lakaltune zama bore kulkan gamanu kura no zuru nge fundai se yadin amanu awa hinza wala er hinza dai dandi kan bore sino ma labari kulu kan gona gate Koytare wundora hala labu koyogo funa hakanra labu koyogo ngandinga almayale er kuku banda no idu labari kan labu koyo ngandinga almayale ga funa Sojey kan gaba ka Koytara ta itil sandi labu koyo bon amma kan badan tirira kan ani labo Koytara gisi a candin dai hala ga kan badan no idu boryan kan kafuro igamara idu nya labu bobu fatta ga salam miso wobo ine inga isi modan ima kupute labu kan ra igona ga fulukware Koytare te agola bera Nigeria labu koyo Bola Ahmad Tinubu kan gaci ECOWAS jinfuna ane Sojey kan na kupote se ima nge wana wangu jine gisi ga fatta wundora wadin banda a guran da bene labu koyo kan kwai Abuja isalan misabon nango kan bene labu koyo tun Nigeria ga kwai Nizeer sanno wiyan maga wadin banda Amurka labobin bo salan kan misa wane wo kanu zama a gona ga fulu kware Koytara ye banda miso wode matakan aman kanu boryanse yadin boryanmu ima misa kani zama ine labu koyo asino ga goy kulte labora kaddai labi zai dan tabira boryanmu fata ga koy soma kan ima labu koyo tan imsa zubandi kalato nan kan idu boryan kan ihai ira ba kan labarai gona ga can yankara amma alarba cinora ina makidi zufoyan tan kan caba kan ina Koytara ta Muhammad Bazoum ga ine Sojey kan na Koytara ta ikwai National TV gafe boraise ine ingaina Nizeer tititira ganandi yadin ine ima Nizeer bode kul dabu wasu dinya Zarma 24 no an gona ga hangan ufuro YouTube ora gananu ise subscribe wala abonne gano an gadi wani labari ta jai